Fatima ajiyar Allah a cikin Allah. Fatima ajiyar Allah. Ya alwali ka agaza mini in taɓaɗi a cikin baiwar Allah wanda da kanka kai wa naɗi. Nisan tafiya adarin ta ƙara mun buɗi da yi so a cikin umma kada na ɗago sarki Allah. Allahu salatin ka ga wanda ya zo ya gaishe ka, ka shige shi yana sheka har ma ka ba shi sabonka. Ka ɗaga shi ka nuna shi ka ce wa alamu gana ka, duk wanda yake son ka to ya so manzon Allah. A cikin Allah, Fatima ajiyar Allah. Gargadan soyayyar nan da kuka yi da shi ranar taɗi, da gargadan kirarin nan da ka yi wa limamin buɗe. Ummi wa abi a sa sunan silar sabon daɗi, Ali da sahaba a sa ina san siya sarki Allah.